kwanciyar kai. Kai a rado Allah akwai matsala a cikin nan. Kai don Allah babu wanda zai kawo man taimako ne? Wallahi ga damuwa na shiki. What? Dura kufan shakkar. Kai, me nake gani haka? Wayo Allah na wayo. Wayo wayo wayo. Hai don Allah ko ka don ne don Allah ya kawo man dauki. A rado Allah akwai matsala a cikin nan. Wallahi akwai damuwa. Why are you not? Why are you not?